Barka da warhaka, ya ke kyakkyawa ta musamman wanda kallon take sa min nishaɗi, walwala da kuma farin ciki, wanda rashin ki yake saka ni damuwa da kunci da zaman kadaici. Da zuciyata ta kamu da soyayyar ki, ban san yaushe ne hakan ya kasance ba. Ina zaune dai da soyayyar ki a kowanne ne a kuma kowanne lokaci. Na so a ce zan kasance da ke na har abada, in yi rayuwata tare da ke, domin ke kaɗai ce farin cikin da nake kallo in ji daɗi a cikin zuciyata. Nakan tunawa da ke idan na kalli wasu abubuwa da suka kasance ma'abota kyawun kallo a lokuta daban-daban. Idan dare yayi na kalli taurari sai in tuna da hasken haƙwaranki, domin irin ce suke yi. Idan kuma na duba hasken farin wata sai in ga irin hasken fuskanki yake haska, domin fuskarki ta kasance mai ɗauke da tarin haske wanda dukkanin idanun da suka kalle su za su zo su ƙara. Idan ina kwance in na rufe idona, hoton fuskanki kawai nake gani a cikin zuciyata. Idan an tambaye ni menene dalili, zan ce saboda ina yawaita tunanin ki. Haƙiƙa na zaman makaho a kan sanki, wanda zuciyata ba ta ji ba ta gani, sannan kuma ba ta duba komai bayan ke. Na tabbata zuciyarta ta kasance ma'abociyar soyayya, ta kasance ma'abociyar son farin ciki ne. Zan so a farin ciki na in kasance tare da ke na har abada. Idan ina sauraron muryarki sai in ji na zaman tamkar bayani a cikin wannan duniyar, domin muryarki ta kasance mafi daɗin saurari a cikin kunnuwa. Haƙiƙa idan ina kallon tafiyarki sai in rasa da me zana misalta ta domin kyawunta. Idan kika yi ado, ni da kaina wani lokacin sai in zamto tamkar ƙaramin yaro, in zuba miki idanu kawai ina kallon ki, saboda adon ya rikirkita tunanina ta yadda zuciyata ta kasa gane cewa shin mutum ciki ko aljan. Na tabbata da cewa irin sanda nake ji a kanki ya wuce misalin ko kwatance wanda za a kwatanta su a cikin sauƙi ko kuma a bayanin su a sauƙaƙe. Amma dai ina so ki sani cewa zuciyata na tare da yani, sannan kuma sanki yana yawo a cikin jikina kowane lokaci. Shin me zan gaya miki wanda zai kasance ya saki farin ciki a cikin ƙanƙanin lokaci ko kuma dogon lokaci? Domin dukkanin abin da zai saki farin ciki shi na fi ƙauna a cikin wannan duniyar, domin shi kaɗai ne fata ko kuma buri a gare ni. Abin da zai bakanta miki rai, ni mai ƙoƙarin ɗauke miki shine dukkan wahalarsa. Na kasance naki, ke ma ki kasance ta. Ina fatan dai za ki kasance mai riƙe min amana da alƙawari kamar yadda na ɗauki niyya nima a cikin zuciyata. Haƙiƙa samun ki ya zamanto samun abu ne mafi girma kuma mafi sanya farin ciki da nutsuwa walwala. Domin idan ina kallon ki, abin baya misaltuwa. Rashin ganin ki a kusa da ni shi ne yake razana zuciyata akan cewa idan muka rabu ya zan ji. Amma dai na san kowace ƙaddara takan zo mutum a lokuta daban-daban. To haƙiƙa ƙaddara ta soyayyar ki ce, kuma farin ciki na soyayyar ki ce. Ya kasance tare da ke shine fata na. Rashin ki kuma shine abin da bana buƙata a cikin duniyar, sai dai in ƙaddara. Ni naki ne Hayatu Salis a kowanne ne, sannan kuma zan kasance tare da ke masoyiyata. Ba ni da wani fata da ya wuce saninki da kuma jin kalmominki a cikin kunnuwana. Ina fatan za ki shayar da ni zaƙaƙan kalamai masu sanya zuciya, masu kore dukkanin wata damuwa, sannan da sanya kewa. Na gode masoyiyata, daga naki Hayatu Salis. Ina fatan za ki kasance a cikin farin ciki kowane lokaci.